danna subscribing kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da zaɓin wannan tasha mai albarka. In bake duniyar soyayya to tabbas babu ni sahiba. Sahiba ta jinin jikina ke nasarai dare da rana, dan Allah ake taho a gurina. Sahiba ta jinin jikina, in bake to tabbas bani kin zamanto farin wata sahiba. Gani zo nan ki sani a inuwa, a duniya zan zamo miki garkuwa, tun da dai mun fara shakuwa, abadan ni da ke ba mu rabuwa, don haka mu rike su amana, ni da ke abadan sahiba. Gimbiya sarauniya aike ce, wanka kulliya ayi duka ke ce, dukkanin mata kin zarce, ni ma zuciya ta yau kin sace, don Allah ki rike bakiyayya, abadan ni da ke so ne sahiba. Jinin jikina ke ce sahiba, yar autar mata kwai duba, kyawun halin kini shi ne na duba, yar gidan mutunci mai kyau na haiba, gangar jikina ni na baki, sai ki ɗauka rike sahiba. Farin wata kece masoyiya, kece zuciyata abadan da'iman, kece nake so masoyiya, ki rike ni da amana kinje, abadan ba rabewa sahiba. Kina ba raina mai sana, har abada ni dai ba zan barki ba.